abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza. Karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi, abaje nakadi, karo da maza. Wallahi tallahi bari in gaya maka yau ma ba za ka kwana a ɗakin nan ba idan ban ci kaza ba wallahi. Wai dan Allah mai isa ka da kike min irin wannan abun. Kar ki manta fa auren sunna makai. Ga waliyanki, ga waliyaina, ga jama'ar gari aka tare aka yi addu'a aka shafa mana fatiya ga sadaki na biya. Amma kullun ki danga wahalar da ni kamar muna zaman banza. Kar ki manta fa a wata fa sau ɗaya kike yadda in kusance ki. Wannan kuma kai ta shafa matsalanka ne ni ba matsala ta bace. Ha ba kadi dan Allah dan Annabi ki dinga gyarawa. Ki dinga jin tausayi na mana. Kai ka ga mamala, zaka tashi ka nemo kazan nan ko kuma ba za ka tashi bane? Dole in tashi. Kamar ce ne. Zaka fita ka nemo min kazan ko kuma nan zaka saura kana min wannan shegen surutu. To shi kenan ka zo da aure. To ya za a yi? Wallahi tun da na samu matsala da kawo shi kenan duk wannan matsalolin sai faruwa da ni. Nakadi, abaje nakadi, karo da maza, abaje nakadi. Ina gajiya? Ya al'amura? Alhamdulillah. Madalla. Matsala aka samu ne? Wallahi ina kan hanyar tafiya kenan kawai sai ta samu matsala mota. Baka da wani bakanike ne? A ban da wani. To abinda za a yi akwai wani bakanike a nan baya. To bari in je mana in ga ko a'a. Bara in zaga wannan straight din na baya in zan zaga zan kira ma shi. lalle gan ina soja na yi zaman cikin Sambisa birnin Gwari duk dajinan Najeriya
wannan kazar yanzu. Hello Alhaji. Guda nawa za a gyara kajin? To an gama. Salamu alaikum. Abaka dai. Barka dai. Ya gida. Na gajiya. Lafiya. Ya al'amura. Lafiya da wallahi. Madalla. Da Allah kaza nake so katuwa da kwalwa nake so me mai a jika. Katuwa. Katuwa nake so. Yau ga wata can. Ka ba mu. Ga wata can da kota. Da kota da Allah a gyara. Ka san kadi da kaza sai a hankali in ban kai kazan nan bayo ana iya samun matsala. Ranka dai ka san da yake wajen gyaran kazar yadda yake. Haka yake. To. Masha Allah. Madalla. Masha Allah. To kudin fa. Wallahi to kana ji ba? Matsala na samu da ATM. Shi yasa to amma da Allah da zan samu mai nafe sai mu je da shi ya karbi kudin ya kawo ma da kudin mashin din nasu sai in bashi ya kawo ma. Wannan ba matsala. Yawwa. Dan hajiya. Dan hajiya. Ba dan hajiya ya bi kai ka muku. Yawwa muna zuwa da ka san yanayin yadda harkar take wallahi. Wallahi ni kaina na sani ga yanayin abun yadda ya zama. Ba damuwa. Ni ma matsala na samu da ATM. Dan hajiya. Dan hajiya. Yawwa. Allahu akbar. Da Allah bawan Allah nan ne nake so ka bi shi ka karbo mun kuɗin. Ka riga ka san yadda harkar nan take. Da Allah da annaba karbo mun. Ina jira. Yawwa. To sai an jima. Barka dai. Allahu akbar. Ka riga ka san yadda dala ta tashi. Harkar nan kuma a dinga harka da abin da ta Allah dai ya kiyaye. Yawwa. Karo da maza karo da maza karo da maza dan yi fitsari da Allah. Dan yi fitsari ne da Allah. Dan jira. Bara yi fitsari da Allah. Dan yi fitsari da Allah. Yawwa. Ka abaje na kai. Karo da maza. Kai, ya dai? Kai wani shiru bai dawo ba? Bari ya liƙa gani. Ni fa sauri nake na son hada balas ba yau. Kai? Kora uba, tashi hankali. Wallahi ya gudu. Amma ni ma fa ya gama da ni. Na shiga sabon gari, na shiga Abedi, na san ba mu rot. A cikin gane ne ba sani ba rashin mutunci. Amma shi ma tashi mai kajin wallahi. Shi ma wallahi tashi mai kajin ba ruwana. Wallahi sai an biya ni kuma sai biya ni kuɗi na wallahi. Wallahi sai ya biya ni ba zan yadda ba. Sai ka kan ya biya ni dan ba san shi ba, shi ya da shi ba san shi ba, shi ya da shi. Wallahi sai ya biya ni. Ba ruwana. Okay, ta. Muna da dan kwala kaji wallahi. Rishi marin timan kaji. Wannan da wulakanci wannan. Ka san mutum nan bai da mutunci. Kada da shegu da ya bude bai ban kudin ba. Da kudin ma shi ne ba kudin kaji. Kace ya zan yanzu. Inna lillahi ya gudu ya bani gaba daya. Amma baka da hankali wallahi. Kai baka da hankali. Wallahi baka da hankali. Ka mutum san shi ba. Yanzu ba Allah nan. Ba wani abu mati. Wallahi ka saba wani sai ka biya ni kuɗi na. Ka karya mun jari wallahi. Kai balas zan kai gobe. Ina kuɗin zan kai balas. Wallahi ka karya mun jari. Ana musu 1000 ya kai ana bani gaba daya. Banda kai ne ko? Dan hajiya wallahi banda kai ne da haina buke ka wallahi. Ban Allah kajin ne? Kajin ne? Akwai wanda nake nema wani ne jan riga da kaya shi na haka. Ranka da yanzu nan izo nan guri ya cuce mu wallahi. Ya na hana mai dan kwalan kaji manya jigan kaji masu maiko wallahi talla haka ne na da shi da na fi ranka ne kai soja ne kai ranka ne
karo da maza abaje na kadi karo da maza abaje na kadi abaje na kadi karo da maza abaje na kadi ga abaje na kadi karo da maza karo da maza abaje na kadi karo da maza abaje na kadi abaje na kadi karo da maza abaje na kadi ga abaje na kadi karo da maza ha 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 ha.